na za mu tashi da tara san da tara aha قال المؤلف رحمه الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم من الشابكوي شاترا عفوا يومنا شاترا قوة جماد الآخر wata na shidda daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin al-aqidatul wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaymin. Muna cikin magana akan wato sifa Allah ta ilm. Wajibi ne sifanta Allah da duk siffar da ya sifanta kai ne da ita ko manzon Allah ya sifanta shi da ita. Daga cikin abin da Allah ya sifanta kai ne da shi akwai ilm. Allah ya sifanta da sifa ta ilimi. Aya ta biyu wadda malam ya kawo shine malam yace qaulul muallif rahimahullahu wa qauluhu subhanahu wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga wanda yake mai rai wanda baya mutuwa. To kaga wannan aya abinda ta yi magana akan shi shine sifanta Allah da zama hayyu, kuma hayyu wanda yake kamilul hayati, mai kammalallen rayuwa wadda ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, ba abin da ke gita mata. Idan ya kasance hayyu mai kammalallen rayuwa, to ya nuna duk sifofin shi kammalallu na, don haka yana da ilimi, ilimin nan kuma kammalallen ilimi. Wa tawakkal, at-tawakkul ma'khuzun min wakala shay'a ila ghairihi. Wannan kalma ta tawakkul daga ina aka dauko? Mala yace an riko wannan kalmar tawakkal, fi'li amri ne, tawakkal. Wannan kalma an riko ta ne min wakala shay'a ila ghairihi, daga cewarka ya wakilta wani abu zuwa ga wani shi.
ya wakilta wani abu zuwa ga wani shi, ai fawwadahu ilaihi, ya jingina al'amarin shi zuwa gare shi, ya miƙa mai wannan al'amarin gaba ɗai, yayi yadda ya kamata da wannan abin ya zama matsayin shi, don wanda an ka wakkala yana matsayin wakili wanda ya wakkala shi. fattawakkulu ala al-ghairi bi ma'ana at-tafwidu ilayhi, wato tawakkuli akan wani yana da ma'anar jingina al'amari gaba ɗaya zuwa ga wannan abin, wannan da ka wakkala gare shi to kamar ka fawwada al'amarin gaba ɗaya zuwa gare shi. wa arrafa ba'dul ulama'i at-tawakkul ala Allah bi annahu sidqul i'timadi ala Allah fi jalb al-manafi' wa daf' al-madar. Daga cikin malamai akwai wanda ya ta'arifin tawakkuli, yace abinda an ma'anar tawakkuli at-tawakkulu ala Allah bi annahu sidqul i'timadi, yayi ta'arifi na tawakkuli ga Allah cewa abinda ake nufi da shi shine sidqul i'timadi ala Allah, gaskiyar dogaro ga Allah, dogaro ga Allah bisa ga gaskiya na gaskiya, babu wani taraddudi, babu wani kokanto, babu ɗari-ɗari, gaskiyar tawakkuli ga Allah fi jalabil manafi'i, a cikin jayo wani abin amfani, jayo amfani, wa daf'il madari, da ture cuta. To dogaro ga Allah gaskiyar tawakkuli game da jayo wani amfani ko ture wata cuta, to shi aka ce ma at-tawakkul. Haka wani malami daga cikin malamai ya ta'arifin at-tawakkul, sidqul i'timadi ala Allah fi jalbil manafi'i wa daf'il madari, gaskiyar dogaro ga Allah, gaskiyar dogaro ga Allah game da jayo wani amfani ko kuma ture wata cuta, ma'as-siqati bihi, tare da amincewa da Allah din subhanahu wa ta'ala, sannan kuma wa fi'lil asbabis sahiha, da kuma aikata sababba waɗanda suke ingantattu. To wannan shi a hakikanin tawakkuli ga Allah, ka dogara ga Allah dogaro na gaskiya, wajen jayo wani amfani, babu wanda zai kawo maka amfani in ba shi ba, da wajen ture cuta, ba wanda ka ya ture maka wata cuta in ba shi ba, tare da amincewa ka da shi, cikakken amincewa, amma kuma tare da aikata sababba waɗanda suka ingantattu. Kenan tawakkuli ga Allah baya hana riƙon sababi, riƙon sababi baya kore tawakkuli, da riƙon sababi da tawakkuli ga Allah suna tafiya ne tare. Riƙe sababi kuma ka dogara ga Allah. Wa sidqul i'timadi, an ta'tamida ala Allah i'timadan sadiqan bihaythu la tas'alu illa Allah wa la tasta'inu illa billah wa la tarju illa Allah wa la takhafu illa Allah. Abinda a haƙiƙanin gaskiyar dogaro ga Allah shine ka dogara ga Allah, dogaro ga Allah na gaskiya. An ta'tamida ala Allah i'timadan sadiqa, ka dogara ga Allah kuma dogara ta gaskiya, bihaisu la tas'alu illa Allah, bagiran da baka roƙon kowa in ba Allah ba, buƙatar da Allah ɗai ka yin ta, ka roƙi kowa ita in ba Allah ba. In dai Allah ɗai ka wannan buƙatar, to ka roƙi wani ita, ka roƙi kowa buƙatar da babu mai yin ta sai Allah, to ka roƙi kowa ita in ba shi ba. La tas'alu illa Allah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma Abdullah bin Abbas, wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙo ka roƙi Allah,
in za ka nemi taimako ka nema ga Allah. wa'alam anna al'ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jafat as-suhuf. Duk al'umma su taru suna son su amfani da kai da wani abu, su yi amfani da kai sai abin da aka rubuta ma. Kuma duk al'umma su taru akan su cutar da kai, ba su ya cuta ba sai da abin da aka rubuto a kanka zai same ka. Kuma an riga an ɗauki alƙalami. Duk abin da babu mai iya yin shi in ba Allah ba, to ba ka neman taimako ne ga wani Allah. Kamar shiryarwa, kamar azurtawa, duk waɗannan ire-iren waɗannan abubuwa, tserasuwa daga musiba, duk waɗannan abubuwa da makamantansu ba wanda aka nema su in ba Allah ba, saboda aiki ne wanda Allah ɗaya ka yi. Akwai isti'ana wadda wani taliki yana iya yin ta, babu laihi ka neme ta ga wani Allah, abin da taliki yana iya yin shi. Da isti'ana da istighasa duka akwai waɗanda sun ka halitta a ga talikai, waɗanda talikan suna iyawa. Ka nemi taimakon mutum, wani ba ni littafin can, kaga isti'ana ce kai, saboda wani din nan yana nan gaba gare ka, kuma yana jin ka, kuma yana iya baka littafin abin da yake iyawa ne. Amma abin da bai iyawa baka neman taimako ne gare shi. Wala tarju illa Allah, gakkai fatar komi in ba ga Allah ba. Wala takhafu illa Allah, gakka ji tsoron kowa in ba Allah ba. Akwai alkhawfu tabi'i, tsoro na ɗabi'a, wanda an halicci ɗan adam da tsoron wannan abin. Tsoron ɗan fashi da tare ka, tsoron makamancin shi, duk abin da yake dai an san cuta shiga hili take, to wannan tsoron shi baya cikin abin da ake ce shirka. Tsoro na ɗabi'a, ɗabi'an mutum yana tsoron zaki, ɗabi'an mutum yana tsoron kura, ɗabi'an mutum yana tsoron kaza, irin waɗannan tsorace-tsoracen, yana tsoron wuta, yana tsoron kaza. To irin waɗannan tsorace-tsoracen su waɗannan ba a sa cikin shirka, saboda tsoro ne na ɗabi'a, an halicci rayuwa da tsoron irin waɗannan abubuwan. Amma duk wanda ba shi ba, to gakka ji tsoron kowa sai Allah. Ba mai azartawa sai Allah, gakka ji tsoron kowa. Ba mai kashewa sai Allah, ba mai shiryarwa bisa ga hanya ta gaskiya ba Allah ba. Ta'tamidu ala Allah azza wa jalla bi jalabil manafi'i, ka dogara ga Allah wato wajen jawo amfani, wa dab'il madari, da tunkuɗewa cuta. Wala ya kafi hadal i'timadu, to wannan dogaro bai isa shi kadai, duna siqati bihi, sai ka amince da Allah cikin zuciyarka, kana da aminci ga Allah din. Shi dai bai isa ba, sai ya zan kana amincewa da Allah, ka yarda da shi, ka san da tabbas babu wanda ka jayo ma amfani in ba Allah ba, babu mai ture ma cuta in ba Allah ba. Sannan wa fi'lis sababi, da aikata sababi, sai tare da aikata sababi, allazi uzina bihi, wanda an kai izini da shi. Sababi na shari'a wanda an kai izini da shi, to ka rike shi, ka rike sababin, ka aikata shi. Ka aikata sababin, ka dogara ga Allah, gaskiyar dogaro ga Allah, kuma ka amince ma Allah har cikin zuciyarka, ba mai cuta ka, ba mai kan ba Allah ba, amma kuma ka riƙi sababi na kariya daga cuta ko kuma na jawo amfani. Sababi wanda an na shari'a ingantacce, wanda shari'a ta yadda ce, wanda an ka izini da shi. Ba mai talautar da kayan ba Allah ba, Allah shi ke kawo talauci, ka yadda da wannan.
saboda haka tunda ka yarda da wannan ka amince har ga zuciyarka ba wanda ke iya talauta ka, babu wanda ka iya wadata ka in ba Allah ba, to ka yarda da Allah shi ke wadatawa, ka dogara gare. To sababi ha, rike sababinka ka je ka nema, rike sababi na shari'a. Duk hanyar da aka bi ta shari'a a nemi abin da za a dogaro gare shi ga rayuwarka, to je ka nema, amma tare da dogaro ga Allah babu mai baka in ba Allah ba. law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkul la razaqakum kama yarzuqu at-tuyura ko kama yarzuqu at-tayra. In kuna dogaro ga Allah gaskiyar tawakkuli, da Allah ya azurta kamar da yake azurta tsuntsaye. Ya tsuntsaye suke tagadu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsaye suna wayo gari ta yunwa, amma kuma ba zauna za su bi, sai su ta wurin nema, ko da za su dawo sun cikunansu. To haka aka so da tawakkulinka ya kasance, ka dogara ga Allah shi ka baka, amma kuma ka nema. In abin tsoro ne ka riƙi sababban kariya daga tsoron, in abin da ake fatar a samu ne ka bi hanyar samun shi, amma hanya ta shari'a, ba wadda take haramta ta hanya ba. Gakkai sata, gakkai damfara, yaudara, afuwan naye, gakkai cuta wajen saye da saidawarka, ka ci amana, ka garwaye na kwarai da ba na kwarai ba, saboda ɗaya ka samu arziki, ka samu dukiya. Wannan sababi na, amma ba na shari'a ba. Sababi na ba wanda shari'a ta yarda da shi ba, amma ka bi hanya ta shari'a wajen nema. Kuma wajen neman kariya shi ma ka bi hanya ta shari'a wajen kariyar kanka. Ba a ce ka saki kanka babu kariya ba, ka dogara ga Allah kuma ka nemi kariya. fa'iddu lahum masadatu min quwwatin wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kaga Allah ya ce ku yi makafurai tanadi, kaga ba a yadda ku zauna ba, ku yi masu tanadi. Min quwwa, ku tanada musu ƙarfi. Menene ƙarfi? Ala innal quwwatar ram, abinda a ƙarfi shine harbi. Ku tanadi kayan harbi. Ba shi yasa muka ta cewa kowa ya samu bindiga ba, kowa ya kokari ya samu bindiga. Yanzu adda ba ta biyan bukata. Ɗan ƙaramin ɗan ta'adda shi adda ka magani, amma babban ɗan ta'adda adda ba ta magani shi. Mashi, adda, takobi ba su magani yanzu, sai ga 'yan ƙananan 'yan ta'adda. Amma manyan 'yan ta'adda sai bindiga. Fa'iddu lahum masadatun, ku tanada makafurai abinda duk kuka samu damar ku tanada, kaga dai ba ku yi kwance ba. Min quwwatin, na karbi. Menene karbin nan? Annabi ce ala innal quwwata rami, harbi shine karbin. Wa min ribatil khayli, da daure dawaki, kayayyakin da ake amfani da su wajen hada, wajen yaki da arna, to ku tanade su. Motocin yaƙi, jiragen yaƙi, duk abubuwan da ake hawa a yaƙi da su, to ku tanada na zamani, ku tanadi na zamani. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wanda za ku sa fargaba ga maƙiyan Allah. In maƙiyan Allah suka ga tanadin ku, za su yi fargaba, hankalinsu za su tashi, za ku ba su tsoro, za su shiga taitayinsu. Amma maƙiyanka ya gane ka kwance kara zube, ai ya gaban za kenan. Kuma ba a ce ka zauna haka nan ba, shari'a ba ta yadda ka zauna haka nan ba. A'a, na dogara ga Allah, ba abin da ka samu ne sai Allah. To amma Allah shi yace ka rike wanga tana da yayi. Sababi Allah yace ka rike ai. Dogaro ga Allah bai hana riƙon sababi. Riƙon sababi baya kore tawakkuli ga Allah. Tawakkuli ga Allah da riƙon sababi tare suke tafiya. Dogara ga Allah, riki sababi ga komi wanda shari'a ta yarda da shi. Yoshi kake zama in kai manomi na, mu ba da misali da manomi kake, kana ganin mutane su je su kai taki,
su je su yi fashin kuye, su je su yi sassabe, su je su watsa taki, su je su yi mi, su je an shuka da yin ruwa su je su yi shuka lokaci, su yi noma cikin lokaci. Kai kuma gonarka tana nan ka ce kai dai ai Allah ke azurtawa, ka dogara ga Allah. Allah ko ka azurtawa, amma wanga ba tawakkuli na ba. Iza anta lam tazara wa absarta hasidan nadimta ala tafarid fi zaman al-badri. In baka shibka ba, lokacin duk da kaccin kai mai girbi kakata yana girbi, za ka yi da na sani akan rashin shibkar da baka yi ba a lokacin da, sai ka yi da na sani. To komi haka yake, sababin da an ka ce ka rika, in baka rika ba to akwai lokacin da za ka yi da na sani akan rika wannan sababin. Kuma shari'a ka saki, kai ka saki shari'a yi, don shari'a ba cewa ta ka zauna haka nan ba. Bari ka yi zaman ka cikin masallaci, ai Allah na kawowa, Allah ko na kawowa, amma Allah bai ce ka yi zaman ka ba. Riƙi sababi tashi ka nema, Allah in ya ga dama ya baka, in bai ga dama baka ba kuma ka bi shari'a, Allah ba zai kama ka da laihin saba ma shari'a ba. Amma in ka kiya ka saba ma shari'a, in ma Allah ya baka yana iya baka din, amma dai kai ba kan shari'a kake ba saboda rashin rikon sababi. In ma bai ga dama baka ba, to baka riki sababi ba, ka saki shari'a kuma Allah bai ga dama baka ba, sai ka zauna kullun cikin wahala, kuma wahala kai ka sa kanka ida, saboda hanyar da Allah ya aza ka akan ta kiyawa kai, ka kibinta, ka ki shari'a. To tunda ka ki shari'a, shikenan tabbas za ka zama cikin wahala, kuma wahalar nan kai ka ɗauro ma kanka. wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ai kwassaki shari'a sai an samu rayuwa mai kunci, kana samun rayuwa mai kunci saboda sakin shari'a, amma ka yi tawakkuli ga Allah kuma da gaskiyar tawakkuli, ka amince har da zuciyarka babu mai kawo amfani in ba Allah ba, ba mai jaye cuta in ba Allah ba. Amma duk sababin da an ka ce ka riƙa na shari'a wajen kariya daga cuta da wajen jaye amfani, to ka riƙe shi. In ka yi haka nan ka bi shari'a kuma ka yi dogaro ga Allah. Babu inda ka saki shari'a ko wani ɓangare. Ɓangaren dogaro ga Allah ka yi, ɓangaren riƙon shari'a na bin sababi, riƙon sababi kuma ka yi. Shi kenan ka bi abin da Allah ce ka yi. To shi ne malam ya ce, wato tare da aikata sababi, wa fi'lu sababi allazi uzina bi, da aikata sababin nan da an kai izini da riƙon shi, bi haisu innaka wasiqun biduni taraddudin ma'a fi'li sababi allazi uzina fi. Bagiran da kai wato wasiqun, kana mai amincewa har cikin zuciyarka, biduni taraddudin, babu wani taraddudi, ba ka da wani ɗari-ɗari, ba ka da wani kokando, tabbas a cikin zuciyarka dogaro ga Allah a ciki, da yarda da cewa ba abin da ka samu ka sai abin da Allah ya rubuto ma. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana, komai bai samu sai abin da Allah ya rubuto mana, tabbas haka yake. Amma kuma ma a fi'il sababi, tare da aikata sababi, sababin da aka ce ka rika na shari'a ka rika, allazi uzna fihi, amma sababin nan ba kowane sababi ba, sai sababin da an kai izini gare shi. Ka tai kai kasuwanci na halal wajen neman arzikinka, ka je kai noma wajen neman arzikinka, ka je kai kiyo wajen neman arzikinka. In kana da sana'a ka ta hannu, ka ɗauki sana'a ka ta hannu ka je kai wajen neman arzikinka, amma duk wannan tare da tawakkuli da dogaro ga Allah. Babu mai baka in ba Allah ba. فمن لم يعتبر على الله واعتمد على قوته فإنه يخذل. Mala yace duk mutumin da bai dogara ga Allah ba, sai ya dogara akan mi, ala quwwatihi, ya dogara akan karfi ne, shi sarkin karfi, saboda haka karfi ne ya dogara. Wani kurma ne yana magana da wani, sai yake nuna ma kurman zai yi mai kaza, zai yi mai kaza, cewa za ka kai karya haka, ko rana ta ɓaci ba ka yi mai, ba ana cewa sai rana ta ɓaci ba, ya ce wallahi ko rana ta ɓaci ba ka yi mai.
kaga gabi ya dogara shi ga ƙarfi ne ya dogara, ya dai tabbata ya yi ƙarfin shi. Ko ina kwana ka hauna ina tashi da kai, saboda ya dogara akan ƙarfin. To duk mutumin da bai dogara ga Allah ba, ya dogara akan ƙarfin shi, fa innahu yuqdhal, ya riɓe shi aka yi, Allah zai fita batun shi. Ba ya dogara ƙarfin ba, to sai a bar shi da ƙarfin. Wa dalilu zalika ma waqa lis sahaba ma'a nabiyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Hunain. Me dalilin wannan? Abinda ya auku ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da annabinsu, suna tare da annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tare da shi fi ghazwati Hunain, a yakin Hunain suna tare da annabi. Me ya faru? Me suka ce? Hina qala Allahu azza wa jalla, Allah ya hakaito abinda suka ce laqan nasarakum, Allah ya ce laqan nasarakum Allah fi mawatin kaseera wa yawma hunain id a'jabatkum kasartukum wa lam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allah sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha. Allah ce laqan nasarakumullahu, tabbas Allah ya ba ku nasara. Allah yana magana da muminai. Allah ya ba ku nasara fi mawatin kasira, a wurare masu yawa, a wuraren yaƙoƙinku da kafirai. Allah ya ba ku nasara wuri kaza, ya ba ku nasara wuri kaza, kun ci galaba akan kafirai. To amma wa yawma hunainin, ku tuna ranar Hunainu, ku tuna da ranar yakin Hunain. Me ya faru ranar Hunainu? Iz a'jabatkum kasaratukum, yawanku kun kai ujubi da shi, an ga yawa sai an ka dogara ga yawan. Me suka ce? Haisu qalu lan nuglabal yawma min qilla, sahabbai suka ce yau kan in dai don karamci aka rinjaya mu, to yau mun hi karfin a rinjaya mu, yau mu ya hi karfin haka da yau ba a rinjayen mu saboda karamci, don ba mu da karamcin, muna da yawa. Gami sun ka dogara ga yawan su, kamar wanda ya dogara ga karhi ne na, yana ganin babu wanda ka iya da shi saboda karhin shi. To da suka ce haka nan, wato falan tugni anhum shay'an, wannan yawan nasu bata fa'idantar da su, bata amfana musu komi ba, bata wadatar da su da komi ba. Wannan yawan, ga yawan amma yawan bai amfane su ba. Wa daqat alaikum al-ardu, wato falan tugni ankum shay'an, yawan bata amfana da ku da komi ba, bata wadatar da ku da komi ba. Wa daqat alaikum al-ardu, ƙasa ta yi muku kunci bima rahubat, duk da fadin da ke ga ƙasa, kun ka rasa inda za ku sa kanku. Arna sai biyar ku suka suna kashewa. Summa wallaytum mudbirin, laihin da sun kai kenan na dogaro ga yawansu, sannan ga ku kun juya kuna masu bada baya. Lokacin da aka bar annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu yan kwarorin mutane, summa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, daga baya kuma wancan Allah ya musu ne don su bar su taɓa ruɗuwa da ƙarfi ko yawa. Sun yi kuskure ga shari'a kuma Allah ya gwada musu sun yi ba daidai ba, saboda su dawo. Sannan kuma sai ga Allah ya saukar da natsuwar shi ga manzon shi, wa alal mu'minina, da mu'minai, sai ga sun dawo sun koma taruwa zagaye da annabinsu sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ci gaba da karamkiya, kuma an kai nasara daga baya akan waɗannan kafirai. Wa anzalallahu junudan lan tarawha, sai Allah ya saukar da wasu rundunoni na mala'ikun Allah, ku ba ku gane su ba, suna nan kuma suna yaƙi tare da ku. Akwai sahabin da ya ce yana ta san makahiri, kamin ya kai takobi ne ya kai kahirin, sai ga kahirin kai ne ya badi. Ya san yaƙin tare da mala'iku an kai, ba su dai suka yi ba. Ka gani abin da ya kamata su dogara gare shi Allah, sai sun ka dogara ga yawa. Wannan dogaro ga yawan su da suka yi
sai zan bai amfana musu komai ba, bai wadatar da su ba. Daga baya da Allah ya gwada mun su yi kuskure suka dawo, sai gashi kuma Allah ya sake ba su nasara akan waɗannan kafirai. To kullum wajibi ne mutum ya dogara ga Allah, ba ga ƙarfi ne ba ga yawa ne ba ga dukiya ta ba ga duk wani abu na sababi ba, ko da sababin nan na shari'a na, to gai ya dogara ga sababin. Gai na ƙaruna, inna ma utituha ala ilmin indi, ai ilimi na sa an gaba ne, bai dogara ga Allah ba. Saboda haka sababi ana riko ne, amma ba a dogaro ga sababi. Ana dogaro ga Allah kuma ba a barin sababi. Sababi ana rikon shi, ba a dogaro a kan shi. Ana dogaro ga Allah kuma ba a barin sababi. Rikawa aka yi duka. Wa tawakkulu ala Allah huwa shaɗarud dini. ومن توكل على الله ولكن لم يفعل السبب الذي أذن الله فيه فهو غير صادق، بل إن عدم فعل الأسباب سفه في العقل ونقص في الدين، لأن تهد عنه واضح في حكمة الله. ما ليتدون يدوغر الله ولكن لم يفعل السبب، أما بسبب يلك سببي بأيكة سببي ya dogara ga Allah amma ya hita batun sababi. Wani misa baka taya bi da abinci, a'a ga Allah ne dogara. Ayin la ga dama kawo min zai tabbas haka ne, amma kuma Allah bai ce kai haka ba. Ga gidanka ya caccage, ana ganin ko shaida faduwa, a cewa ne hita da cikin wurin nawa. A kai komi sai abinda Allah, na dogara ga Allah. To dogaronka na Allah ba bisa ga shari'a kake ba. Rike sababi, hita da wurin. Hanyar nan ba ta da kyau, 'yan ta'adda gare da. A ce a sai ka bi. Ai ka dogara ga Allah sai ka bi. To in ka bi bisa ga dogaron da kai da Allah, in wani abu ya same ka, kaga ka saba ma shari'a kuma ka samu matsala. In ma ka hita lahiya lau kuma ka saba ma shari'a, amma komai bai same ka ba, amma kuma ba kan shari'a kake ba. Saboda mai tawakkulin da aka ce kai ga Allah, ba a ce ka bar sababi ba. Da ka bar sababi shikenan tawakkulin ka ya samu matsala, ba kai tawakkulin kwarai ba. Wa man tawakkala ala Allah walakin lam yaf'al sababa, wanda ya dogara ga Allah amma bai aikata sababi ba, allazi azna Allah fi, wanda Allah ya izini game da shi, wa huwa ghairu sadiqin, ba mai gaskiya bane ga tawakkulin shi. Tawakkulin shi na banza ne, ba na gaskiya na ba. Tawakkulin mi ya yi tawakkulin kuje, ya fada ya biya bukata ya halaka ya mutu. To me ohanin badi babu rai, me ohanin biyan bukatar kuje ya fada a ciki ya mutu. Amma tawakkuli na shari'a, ka dogara ga Allah, gaskiyar tawakkuli gare shi, babu taraddudi, babu wani kokanto ko dari, amma kuma sababin da Allah ya ce ka rika na shari'a kuma ka rike shi. Idan kai wannan shikenan ka huta, baka da matsala. Wa huwa ghairu sadiqin, bal inna adama fi'lil asbab safahun, kai rashin aikata sababba wauta ne. Rashin bin sababba wauta ne. Ka yi zamanka, ba ka zuwa ko'ina, amma kuma kana son ka zama mai dukiya. Da'il makarima la tarhal li bughyatiha faqad urfa innaka anta at-ta'imul qasi. Ka zauna waka, dole ka ci dole ka sha, amma ga ka tai wajen neman bukatar, bari zaman ka. Kaga wanda ya ce maka yana maka izgili ne. I zaman ka Allah zai kawo ma. Yi zaman ka, dole ka ci dole ka sha, dole ka sa sutura. Wani mai zai ce, kun san sana'a ta, ban da wata sana'a, mimbarin ga da gani nan nika ci nan nika sha.
kaga wannan wauta ce. Annabi shi a shugaban masu wa'azi amma bai dogara ga mimbarin shi ba wajen cin abinci ba, nema yake yi. Duk annabawan Allah hanya suke nan. Mushrikai suka soki annabi don wai misa yake zuwa kasuwa yana kaza yana kaza. Wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wai me ya samu wannan manzo yana cin abinci kamar yadda muke cin abinci, kuma yana taya cikin kasuwanni yana kasuwanci. Manzo ka kasuwanci kamar yanzu jahilai ribkanunu in sun ga malami ya dauki sana'a, yashi mallami ka sana'a, mallami kasuwa, mallami ya kafinta, mallami mesin, mallami tallan leda, mallami talla aswaki. To me akwai mallami ya talla aswaki? Ba he zo gidan wani dan siyasa ba, dan iska na mai wayo. Ayahi mai annabi ce ka rike yigiya ka hau duci, ka hau tsane daji, ka ɗauko icce bisa ga wayan ka zo ka saida, ka ci abinci ka biya bukatar ka, yayi ma alkhairi bisa ga ka roki mutane ko su baka ko su hana ka, yayi ma alkhairi. To amma mi amfanin? Sai Allah da kai ne ya mai da amsa game da wannan magana, yace wa kazalika ma arsalna minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ce ai ba mu taba aika wani manzo ba cikin manzanni face su suna cin abinci, su manzanni, sannan ko wa yamshuna fil aswaq. Manzanni wa yamshuna fil aswaq, suna taya cikin kasuwanni, suna sana'a. To in dai sana'a ga annabi bata zan kaskasci ba, yoshi ta ka zama kaskasci ga malami. Annabi ya ce babu ɗai daga cikin annabawa ce ya kiwon tumaki. Annabi sun kace ma annabi har da kai yace ni ma na kasance yana kiwon su akan duwatsun Makka da jinga, ina kiwon su ne ma. Don haka babu wani annabi da ya zauna jiran wai mutane su tara mai abu su bashi. Ba wani annabi da ya zauna haka nan jiran a bashi, jiran tsammani, jiran wulakantar da kai, ka zubar da mutuncin kanka, wai jiran ka kai a kawo ma don ɗai lalaci ya maka yawa. Ga arzikin Allah nan ko'ina arzikin Allah na. Ku nemi arziki wurin Allah, ga ku tsaya neman arziki wajen mutane wanda ko kai ne ba zai azurta ba zai azurta ga. To mi an wulaƙanci ga mallami ya yi karatu ko ya yi wa'azi kuma ya taya sana'a shi? Mi an wulaƙanci ga mallami idan ya gana? Inda wulaƙanci ne da annabawa ba su riƙi kowace sana'a ba. Ai annabawa hicincinta inda daidai ne su zauna su ce kawai Allah ya kawo. Da annabawa hicincinta su ya gana. Inda daidai ne da shari'a. Amma tun da kaga annabawa ba su zauna ba jiran Allah ya kawo masu ba, to ka san jiran ka ce ka zauna jiran Allah ya kawo ma ba tare da rikan sababi ba, sakin shari'a ne. Ba daidai ne kai ba, ka saki shari'a. Saboda haka kowa ya samu sana'a da yake yi. Kowa ya samu sana'a. Idan an ka san ka da sana'arka, mutuncinka, ka kare mutuncinka. An yi maka ba a yi maka ba dai kai dai baka sa idonka ga kowa ya yi ma ba. Wanda ya ga dama ya yi ma, wanda bai ga dama ba gai ya yi, baka sa ido ga kowa ya yi ma ko ka sa ranka ba. Annabi ya ce abin da ya zo muku na wannan dukiya ba tare da roƙo ba, ba tare da sa rai ba, ba tare da daga ido ba, ku rika in kuna so ku karba. Amma ka sa idonka a baka, ka sa tsammani a baka, ka zama makwadaici mai dogon kwadanci, ya ka zama kamar kare da kwadai. Kai dai kwadai. Wani ko ga transformer an ka aza kuɗi yana ɗauko su, mallami transformer yan aza kuɗi yana ɗauko su saboda ɗan karin shegin bakin kwadai. Wannan musiba ne. Don haka malai ce man tawakkala ala Allah walakin lam yaf'al as-sababa allazi azna Allah fihi fa huwa ghayru sadiqin bal inna adama fi'l al-asbabi safahun fil aqli. Rashin riƙon sababba wato wauta ne ga hankali, rashin hankali ne.
babu cikakken hankali ga duk wanda bai rike sababi ba, wauta ne. Sannan wa naqasin bid-dini, kuma naqasi na ga addini, ya zan naqasi ga addini, ya zan baka rikon sababi, baka da lafiya a ta asibiti ka je baka zuwa asibiti kai, ai Allah shi zai kawo ma lafiya, ga ciwo tare da kai baka shan magani, baka zuwa asibiti. Sannan ko ruqiya wadda aka ce ayi, wadda hadisai suka inganta, duk ba kai dai da ka rikon ko wani sababi, kai dai shikenan ka zauna, ai Allah ya ga ba zai baka lafiya, zai ko baka lahiya, amma ba a ce ka zauna ba, ba a ce ka karki sababi ba, ka sha magani, ka je asibiti, kuma ka yi ruqya, ka yi addu'o'i. Duk cikin addu'a ita ma cikin rikon sababi take, ita ma cikin sababi ce. li'annahu da'anun wadihun fi hikmatillahi, don ko rashin rikon sababi suka ce, bayyananne suka a cikin hikimar Allah. Don shi hikimar Allah ya sa abubuwa cikin sababinsu, komi Allah ya sa mai sababi. To in ka ce ba ka riƙon sababin, to abin da ka yi suka game da hikimar Allah da ya sa komi a cikin sababi ne, don haka ka soke hikimar Allah, ka zama mai wata ga hankalinka, ka zama mai ragi ga addininka, kuma ka zama mai suka ga hikimar Allah da ya sanya abubuwa tare da sababbansu. Wa tawakkulu ala Allah huwa shaɗarud dini, kai malam yace dogaro ga Allah rabin addini ne, shaɗarud dini. Kamar in an kasa addini biyu, to tawakkuli ga Allah ya kwashi kashi ɗaya. Tawakkuli ga Allah, kaga tawakkuli ba karamin abu bane ba, ya kwashi kashi ɗaya, shaɗarud din. Kama qala ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga Allah kai kadai maka bauta, kaga bauta addini gaba ɗaya. Sannan wa iyyaka nasta'in, kuma kai muka neman taimako gare ka, kai mun kai tawakkuli gare ka, kaga tawakkuli ya kwashi kashi ɗaya, wato bisa biyu daga cikin addini baki ɗaya, wato bauta ma Allah tare da neman taimakon Allah shine tawakkuli gare shi. Wal isti'anatu billahi ta'ala hiya samaratu tawakkuli, to neman taimako ga Allah shine amfanin tawakkuli gare shi. Neman taimako ga Allah shine amfanin tawakkuli ga Allah. Shi ko neman taimako ga Allah wato sababi ne daga cikin sababa. Wannan sababin wato yana ainihin haihuwa ne ga mutum idan ya yi tawakkuli ga Allah. In bai yi tawakkuli ga Allah ba zai mai da neman taimakon shi gaba ɗaya ga Allah ba. Amma in ya mai da neman taimakon shi ga Allah gaba ɗaya, wannan shi ke nuna cewa ya yi tawakkuli ga Allah kenan. Amfanin tawakkulin, 'ya'yan itacen tawakkulin kenan. In dai akwai tawakkuli tare da kai, to za ka ga kana neman taimako ga Allah. Fa'abuduhu wa tawakkal alai, don haka Allah ya ce ka bauta ma Allah kuma ka yi tawakkuli ga Allah. Bauta ma Allah, ka yi tawakkuli gare shi. Shi yasa malam ke yace tawakkuli ga Allah shaɗarud dini, rabin addini na. Wali hada fa inna man tawakkala ala ghairi Allah la yakhlu min salasati aqsam. Saboda haka duk wanda yayi tawakkuli ga wani ba Allah ba ya yohinta daga abubuwa guda uku. Bai yohinta daga waɗannan abubuwa guda uku. In dai ya dogara ga wani Allah, to waɗannan abubuwa guda uku zai yohinta daga gare su ba. In ba wannan akwai wannan. Awalan abu na farko, an ya tawakkula itimadin wa ta'abbudin, fa hadha shirkun akbar. Na farko mutum yayi tawakkuli ga wani Allah. Tawakkuli irin wani tawakkuli, tawakkula itimadin, tawakkuli irin wanga na dogaro gaba ɗai, wa ta'abbudin da kuma ibada, tawakkuli na ibada, fa hadha shirkun akbar. Wannan shirka babba kenan, mai hitar da shi daga musulunci. Wanda ya tawakkuli ga wani Allah, ya jingina al'amura ne gaba ɗaya ga wani Allah, ya dogara ga wani Allah, irin dogara ta gaba ɗaya kuma irin dogara ta bauta, to wannan shi kenan ya zama mushriki. Misali, mala yace ka an ya taqida bi anna hadha al-mutawakkal alayhi huwa alladhi yajlibu lahu kull khairin
wa yadfa'u anhu kull sharri. Wato kaman mutum yayi tawakkuli ka an yi ataqida kaman mutum yayi itiqadi a zuciyar shi bi anna hadha al-mutawakkal alaihi, wannan da yayi tawakkuli akan shi, wannan da aka yi tawakkuli akan shi din nan, huwa alladhi yajlibu lahu kull khairin, shi ka kawo mai kowane alkhairi. Wannan da yayi tawakkuli gare shi kowane alkhairi shi ka kawo mai, ba Allah ke kawo mishi ba. Kowane alkhairi shi ka kawo mai. Wa yadfa'u anhu kull sharrin, sannan kuma shi ka ture mai kowane irin sharri. To wanga in ba Allah ba waka haka. Kaga tawakkulin da yayi ga wannan, yayi tawakkuli gare shi irin tawakkulin da aka yi ga Allah, na cewa ya yarda babu wanda ka jayo amfani gare shi, ba mai tunkuɗe cuta gare shi in ba wannan da ya tawakkulin gare shi ba. Kaga ya aje shi matsayin Allah kenan. Fa yufawwidu amrahu ilayhi, sai ya fawwala al'amarin shi zuwa ga wannan da ya tawakkuli akan shi, tafwidan kamilan, wani irin tafwidi cikakke, gaba ɗaya komi na shi ya wakilta, ya fawwada shi fi jalabil manafi wa daf'il madari, wajen jayo amfanunnuka da kuma ture cututtuka. Duk wani amfani to ya dogara gare shi wajen jawo shi zai kawo mai, sannan duk wata cuta ya dogara ga wannan da yake shi zai kare shi daga wannan cutar. Ma'a iqtirani zalika bil khashyati war raja'i, tare da shi goyawan ga abu bil khashiya da tsoro. Kaga Allah ɗaya ne kake tsoro, wanda kake dogaro akan shi ya kawo ma kowane amfani, wanda kaka dogaro akan shi don ya jaye ma kowane cuta, kana mai tsoro gare shi. Kaga Allah ɗaya kawo haka nan. To wanda ya tawakkuli ga wani Allah akan haka, war raja'i da fata, duka dai ga wannan da ya tawakkuli akan shi, to wannan ya zama ainihin abin bauta gare shi, ya zama abokin tarayya Allah. Wala farqa baina an yakuna al-mutawakkal alai, kuma babu bambanci shin wannan da an kai tawakkulin nan gare shi hayyan aw maitan, ko mai rai ne ko matacce ne duk dai. Matacce ne kai wanga irin tawakkuli gare shi haka, mai rai ne kai wanga irin tawakkuli gare shi duk dai. An fita musulunci, wanda ya haka ya ta musulunci, ya zama shirki. Li'anna hadha at-tafwida la yasihhu illa lillah, don irin wanga tafwidi din bai inganta ai shiga kowa in ba Allah ba. Allah ɗaya ka wace. To da kai shiga wani wanda ba Allah ba, shikenan. To wannan shine na farko, tawakkuli na farko. Kaga wanga yana hitta mutum musulunci baki daya. Saniyan na biyu, an yatawakkala ala ghairi Allah bi shay'in min al-i'timadi, lakin fihi imanun bi annahu sababun. Mutum yayi tawakkuli ga wani Allah da wani abu na dogaro ga wani Allah, amma lakin fihi imanun, amma akwai imani a ciki ne ga zuciyar shi, bi annahu sababun, wanen nan da ya tawakkuli gare shi ko abin nan sababi ne, ba shi ne hakikanin mai jawo amfani ko ya tori cuta ba, a'a shi dai sababi ne. Wa annal amra ila Allah, amma hakikanin al'amari ga Allah yake. Allah shine wanda yake mai jawo amfani kuma mai tori cuta. Ka tawakkuli kasirin minan nasi alal muluki wal umara'i, kamar irin tawakkulin zayyawa daga cikin mutane da suke tawakkuli akan almuluku, sarakuna. Mutum ya yi tawakkuli ga wani shugaba, wal umara da sarakuna. Mutum ya yi tawakkuli akan wani basarake ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko wani ciyaman ko wani wade wanda yake da mulki, sai mutum ya yi tawakkuli gare shi, saboda ya riga ya yarda da cewa abinda ya mai da komi na shi gare shi, amma kuma yana da tawakkuli ga Allah, yana da amincewa ga Allah cewa ko da wani din nan yayi mai, to wani din nan matsayin sababi kawai yake, amma wayi mishi Allah, amma kuma ya dogara gare shi a matsayin sababi. To kaga wanga sababi ba sababi ne na shari'a ba. Dogaro ga wani shi maka
to ba sababi ne na shari'a ba, duk da ka san ba mai ma in ba Allah din ba, amma ka dogara ga shi ma, ka dogara ga shi maka, ka sa ranka ka dogara ga shi ma, to wannan sababi ne amma kuma ba na shari'a ba. Don sababi na shari'a ba a ce ka dogara ga kowa ba. Sababi na shari'a kai an ka ce ka tashi ka nemi arzikinka da kanka, ba a ce ka dogara ga wani ba, ba a ce ka dogara ga sarki ba. Sarki kowane irin sarki ne, balle ma sarkin gargajiya. Sarkin gargajiya an ce an kamo giya, hizba, Allah ya saka wa hizba da alkhairi, giya sun haka mai yawa kuma babbar giya ta manya, wadda kwalba guda an ce 40,000 da wani abu da ke kwalba ɗaya. Kaga nan ne aka halaka kuɗin jama'a. To yanzu muna saurare mu ji wanda zai zo karbi giyar, muna saurare wanda zai karbe da. Kamata a kwashe ta a kai ta gidan sarki ya zuba ta cikin rami, a kai ta gidan sarki duk ya zuba ta cikin rami. Koko ba sai a halaka ta gaba ɗai. Saboda haka muna saurare wa zai amshi wannan giyar, wanda duk ya amshe ta za mu fallasa shi insha Allah. Kuma muna roƙon hizba Allah saka musu da alkhairi, ko mai girma gwamna da ya bada goyon baya ya naɗa wannan hizba, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Yayi wannan aiki saboda kariya ga ɓannatocin da suke shigowa cikin jama'a, irin Sokoto a ce an shigo da giya har cikin tasha. Wajen magana na fa katan 200 wai a shigo da ita har cikin tasha, wajen magana na ba. To insha Allah kun samu Sokotawa ba 'yan iska bane, ba mashaya bane. Don haka duk wata giya da an ka shigo da ita Sokoto, insha Allah ya an kama ta ba za a ba kowa ita ba, za a halakar da giyar. Yoshi irin Sokoto ake cewa wai an shigo da giya kuma mai yawa, katan 200. Misa ai akwai bypass, misa sun ga kibi bypass zai ta cikin da shawai, ba komi bane, jan magana ne. To muna roƙon Allah yadda Allah ya sa shi mai girma gwamna ya zama mai da hankali ne akan ɓannatocin da suke shigowa ga su ɓata jama'a, su ɓata tarbiyyar jama'a. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙarfafar da mulkin shi akan wannan aiki. Waɗannan 'yan hizba da aka sanya da ainihin shugabanninta da kowa, muna roƙon Allah ya yi musu albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan aiki babban aiki ne na shugabanni. To shugabanni sun naɗa waɗanda za su yi, dama shi shugaba yana ina ba, sai ya sa wanda zai yi ɓanna kaza kai an ka wakilta, gyara kaza kai an ka wakilta, don shugaba ba zai iya ko ina ya zan shi na ba. Saboda haka bi wannan aiki muna roƙon Allah ya saka ma gwamnati da alkhairi game da shi. To kun ga tawakkuli ga Allah shine tawakkuli na shari'a, bagiren da za ka dogara ga Allah shi kadai. Amma tawakkalinka ga sarakuna ko shugabanni da sauran su gwamnoni da duk sauran wani shugaba, ka dogara gare shi dogaro irin na sababi, to wannan ba sababi ne na shari'a ba. Ba irin dogaro na cewa shi ka yi maka kamar da Allah ka yi ba, amma ƙarfin dogaronka yana can ga Allah. Amma wannan shugaban, wannan basaraken, ka dogara gare shi a kan matsayin sababi, to duk da haka nan ka yi layi. Ba a cewa ka hita musulunci gaba ɗaya, ba kamar wancan na farko ba, ba za a ce ka hita musulunci ba. Fi tahsil ma'ashihim, wato dogaron da wasu ka yi ga sarakuna da shugabanni, fi tahsil ma'ashihim wajen tabbatar da abin rayuwarsu, abincinsu da lalurorinsu, sai su dogara ga sarakuna. Fa hadha naw'un min ash-shirk al-asghar. Kaga hayyo baka tsira ba, kana nan dai mushriki, dan karamin mushriki, ai ba ai komi ba. Nau'i ne na shirka karama, ba ce ka hita musulunci gaba ɗaya ba, ka yi shirka babba ba kamar na farko, amma sai a ce ka yi shirka karama don ka ɗauki haƙƙin Allah ka ɗebi wani abu ka ba wani wanda ba Allah ba.
salisan na uku dogaro ga wani Allah na uku an ya tawakkala ala shakhasin ala annahu na'ibun anhu mutum ya dogara ga wani mutum akan cewa wannan mutum shi an matsayin shi an na'ibin shi ya matsaya matsayi ne wa anna hadha almutawakkila fawqahu sannan wannan da ya wakilta din nan wannan da ya wakilta to shi na sama ga wanda an ka wakilta kamar ka wakilta yaronka ko wani mai yi maka aiki ka tawakkulil insani alal wakili fi bai'in wa shira'in wa nahwihima kamar me kamar tawakkulin mutum ya wakilta alal wakili ya dogara akan wani wakili wanda ya wakilta fi bai'in wa shira'in wajen saye wato saidawa ko saye ga kaza ta yi ka saida mini kaga ka dogara ga wannan ka yi tawakkuli gare shi kuma sama gare shi kake shi yasa ka bashi umarni je ka gaza nan ka sai ka saida ko je ka sayo min kaza wani hauhi ma da makamancin su mimma tadkhuluhu niyaba abinda dai niyaba take karba yake karban niyaba don akwai abinda bai karban niyaba to abinda yake yana karban niyaba wani ya mai maka ya tsaya matsayin ka to in ka wakilta wani wannan fa hadha jaizun wannan shi halan ne shi bai da laifi wala yunafi tawakkula ala Allah kuma bai kore tawakkuli ga Allah sannan ko na ƙasa tawakkuli ga Allah bai kore tawakkuli kuma bai rage tawakkulin ka sa wani ya tahi ka wakilta ce ta yi matsayinka ya yi kaza wannan ba ya da laifi ko a shari'ance ko annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi ya sa wakiltawa hadda haddodi ugudu ya unaisu ila imra'ati hadha fa in itarafa farjamha ta yi unaisu inda matar wannan in ta huruci da ta yi zina ka je da wajen haddi na amma annabi ya wakilta kaga wanda zai wakilta ya kasance ya wakilta wanda yake ƙasa gare shi mai wakilta ya zama shi a sama je ka yi kaza ga kaya nan je ka sai da ni ga ta yi ka sayo min ga kuɗi ka zo ka sayo min kaza wani hawi ma ko makamancin su mimma tadkhuluhu niyaba abinda ke karban niyaba na shiga a cikin shi fa hadha jaizun wala yunafi tawakkul ala Allah wannan ya halitta kuma bai doko da tawakkuli ga Allah don mi wa qad wakkala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ashabahu fil bayt annabi ya wakilta sahabbai ne wajen saidawa wa shira'i da saye akwai wani sahabi na annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda annabi ya tura shi ya ba shi dinari guda ya ce je ka so min dabban layya orotul bariki go je ka so min dabban layya da ya je sai ya so rago biyu ko tunkiya guda biyu yana tafiya hanya sai wani ya ce yana saye na sai so ana ya sai guda dinari ɗaya kaga dinari ɗaya an ka ba shi sau rago biyu gudan sai ya sai da shi da dinari sai ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rago da dinari guda sai hada manzo Allah da aka yi kaga wakilin annabi ne tunda annabi ya wakilta shi kaga bai yi laihi ba kuma yayi abin da ka amfanin wanda ya wakilta shi din kuma ya tsare gaskiya bai ci amana ba in wani na ya kama annabi rago shikenan sai rike dinarin shi amma kuma annabi sai Allah ya faɗa mai amma mu irin yanzu wannan na iya lakewa ba dai din rago kace a so ma ka ba da ne 100 kace a so ma tunkiya ko rago an so guda biyu an sai da guda kaza amma ga wagga an kawo maka kuma ka san tana iya wannan kuɗin kaga ko tambaya ba kai to sai kama annabi rago kuma ya kawo mai dinari shi ce ga yadda aka yi ya zo ga hanya an sai guda dinari guda ya saida annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin abin da ya yi sai annabi ya mai addu'a ya ce Allah ya sa mai albarka ga kasuwancin shi da sai ne da sai zuwa wannan sahabin ya kasance in ƙasa an ka tara aka ce zo wani ka sai ga ƙasa in ya zo ya sai da sai Allah ya kawo mai bashi ribata albarka addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam to don haka wakiltawa wajen saye da saidawa da makamancinsu
wannan da za ka wakilta kana sama gare shi, ka wakilta ce maka wani abu, wannan halal ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma sahabbai suna yi ga junansu, don haka wannan wakiltawa ta halacce ba ta kore itimadinka ga Allah, ba ta kore tawakkulinka ga Allah. To waɗanga ainihin wakiltawa guda uku, in mutum ya dogara ga wani Allah gare su, na farko ya yi shirka, ya dogara ga wani Allah gaba ɗaya ka tankamcewa shi zai jayo mai amfani, shi zai ture mai cuta, ya ma hita batun Allah, wannan shirka ne. Na biyu, ya dogara ga wani Allah akan cewa yana iya jawo mai amfani ko ture mai cuta, kamar wanda ke dogaro ga sarakuna wajen abin da suke samu gare su. Wannan shi kuma bai riga ya rike shi matsayin rikon sababi, amma kuma sababi ne na ba shari'a ba, ba na shari'a ba. Sai a ce wannan shi ma ya samu matsala ga tawakkulin shi, ya yi shirka karamar shirka, da ya dogara ga wani Allah, ya yi shirka karama, ya dogara ga wani Allah wajen jayo amfani ko wajen ture cuta, duk da yake yana da aminci da cewa haƙiƙanin Allah ɗaya ke ture cutar, amma dogaro ne ga wani Allah kamar ga sarakuna wajen jayo wannan amfanin ga abubuwan rayuwa ta yi, ya dogara gare su ka cankam, to wannan sai a ce to ya yi shirka amma karama. Za a ce karamin mushriki ne shi, mushriki ne amma karami. Amma wanda ya wakilta wani, ya yi tawakkuli a kan wani, kuma wannan da ya tawakkulin a kan shi, shina sama gare shi, kamar yaro yake gare, ya wakilta shi ta yi mai wani aiki, je ka saida min kaza, ko zo ka sayo min kaza, ko je ka yi kaza, wani aiki da ya wakilta ce, je wakilce shi ga wannan aikin. To wannan shi ko halan ne, bai aibantar da tawakkuli, bai rage tawakkuli, ya halitta, annabi ya yi irin shi ga sahabban shi. Don haka wannan baya da cuta. To haƙiƙanin dai tawakkuli Allah yake tawakkuli gare shi, shi kadai. To malam yace wa qauluhu alal hayyil ladzi la yamutu, kuma tsanan to